a bani ba jama'a ne suka bani ba, Allah ne ya bani, Allah ka bani ikon sauke wa ganoni. Ya Haruna insha Allah wallahi ina miƙa maka a bana mutanen Kano. Wallahi karka nuna dan PDP ne, dan PRP ne, kowane ne, wallahi kowane ne ya shigo kai koma take ka ganta a waje dan ci za ta yi tafiya ma na su ga ya ta dawo ta. Dan baka san irin hikimar da Allah ya bata ba da irin albarkar da Allah ya bata ba. Kar ka ji mutum ko da yana da babbar riga ko da mai da babbar riga ko kuma gurgu ne ko makaho ne ko mai iri ne in ka gan shi wallahi ka dakata ya kama ka addu'a don baka san irin bakin shi ba. Don irin wani da masu babbar riga sai mu dade muna addu'a ma Allah bai karba ba, wani talakan wanda zai tashi ce ya Allah wala sai Allah karba wata addu'a. Ina baka wasiya na irin waɗannan abubuwa da yawa don Allah ka rike kowa naka ne. Karo ba ka ci yanzu ka zama dama insha Allah to ka kara insha Allah don ba su tauna illa insha Allah idan Allah ta na liman hakima ga amana mutanen Kano ne saboda yanzu ba lokaci za mu rantsar da wanda lokaci nan tabbatar macici har yanzu ne gidan shi ga assalamu alaikum. To amma jama'a za ku iya yadda cewa ba nufe ya cika baki ya ce shine mai gidan Katsinawa? Wannan shine tambayar da zan muku. Kama a ce Bakano ne yaro ba zazzagi ya yi? Kama a ce Bakano ya haɗu mai gidansa ba tsamfare? To haka ina gode tsakanin yaro ne da mai gidansa. Yanzu zan iya ce shugaba ka sake miƙewa domin za ka rantsar da shugaba na jihar Kano a hali yanzu. Saboda haka yanzu za a rantsar da shugaba na jihar Kano wanda shi shugaba na ƙasa zai a hali yanzu. Amma bari koma ga shi to yanzu za mu fara takaru shi shugaba wani rabu hannu insha Allah wanda a yau ne ko a wannan lokaci za a miƙa shugaban wannan tafiya na ƙasa domin a ƙaddamar da wannan rabu insha Allah a matsayin shugaban tafiya da shi ya saboda Jama'a assalamu alaikum. Bangare hikima ta zo kai mota kawai ya tsari ka hanya ko ya tura kudin mai. Kuma kai da abin da ya sa da kai wata kai. Kuma ni na jawo kana yi gidan rediyon tarayya na Kaduna na fara ma na so ya rufa yi na ce ya zo da kai. Kuma kai ka sani. Kuma har yanzu kai ya kara kai da. Da haka ina son ku bani ba rasa da wani iyalin kyakkyawa dan dogon bari sai ku bani rasa da shi yanzu. to mun gode Allah yau shugaban shiyar an kasa rantsar da shi a wasu jihohi sai a jihar Kano. Wannan shaida ce na tabbatar da cewa Kano ita ce cibiyar siyasa a Najeriya. Gaskiya ne. Na so a ce da mutum a nan Kano ba kinsa amma akwai ɗan siyasa akwai cin zaɓe a kasuwa. In dai ƙuri'a ce mai girma shugaban tafiyar Nasiriya Organization na ƙasa Alhaji Ibrahim Babura zai ƙaddamar da sarkin samarin daura a matsayin zonar ciyaman na Northwest a yau a wannan lokaci a jihar Kano a taron jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabancin Honorable Haruna insha Allah. Assalamu alaikum. Na gode Allah za a rantsar da ni a gari na Kano. Jama'a a saurara. A Kano ne gwamnati jami'ar primary school. A Kano ne an zai makarantar malam mazo cikin lungu Alikawa. A Kano a gidan Alhaji Dan Buzu gwamnati jami'ar ake takare da Dan Buzu. Rana ne a nan na tashi tun yana. A yanzu haka a Kano akwai ƙannan mahaifina da yawa maza da mata. Akwai ƙannena mata kowace ta haifi ‘ya'ya uku hudu a cikin garin Kano. Saboda haka kuma ni na zaɓa a rantsar da ni a Kano an ce a Katsina ni ce a Kano nake son a rantsar da ni. Saboda haka tun da mu ina son Kano ya kamata Kanawa kada su yi gori. Da aka fi gori wala sun fi Kano. Wanda zai gori a Kano wala ya fi gori. Mutum ya zaɓe ka yana son ka kama gori. Assalamu alaikum. Yanzu na farko
muna gode ma Allah subhanahu wataala, muna gode ma gwamnan jihar Kano. Saboda me yasa na aika mai da takarda na ce zan zo Kano yi taro, ina je an kai takardar minti da bata wuce minti 5 ba ko minti 10 ya samu da hannu ya ce ba da izini. Allahu akbar. Ka ga ni ba da izini ba jihar ce ba mu isa mu zo mu yi wannan taron ba. Kuma da nasu da yarfa ya iya gaya min tsakanin shi da Allah duk inda zai taro har aka ce za a ba za a bari ba. Yace in buga maki shi zai buga ma wannan gwamna a bari mai taro din. Da haka kan wani wata tattara ce gando da ka kyauta ka mai mana dama an ce tuwon kishiya ba makori to an mu za ka rama mana ka rike insha Allah. Amana ce na ba ka sauyi taro da kai ba ɗaya ba biyu ba uku ba ka faɗa min abinda ka damu ka mu faɗa maka sai kuma ga Haruna insha Allah ba amana idan har ka ji sako na to Allah ka aika ka kira maka Haruna insha Allah ku zama tare ni ma yana nan zuwa Allah ya tsaya ya kan guji Allah sa ga mulki da lafiya Allah ka sa mutanen kai mutanen Kano adalci dama kai adali ne masu binta da sharri ya Allah ka shirye su ku dawo ku zanna lafiya idan masu ruwa ne in ba masu ruwa ne Allah bayan ka ne kai ka saboda za ka yi su amma gandu da ka rike Allah ka rike kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insha Allah kar ka ji tsoron kowa wala ta kafu wala ta hazanu Allahu akbar duk inda ka je Allah na kare da kai ya san doji ina fatan alheri Allah baka lafiya da matanka da yayanka da talakawan Kano da talakawan Najeriya gaba ɗaya kuma wanda sako ne Malam Nasiru Warfa ya ce kai ne amini shi na 3 a Najeriya Allahu akbar kai ne amini shi na 1 a Najeriya da haka yanzu za mu rantsar da sarkin samarin Katsina zonal chairman na Nasiriya na Lokozo ga amana talakawa gare ka ga amana bayan Allah gare ka Allah ka ba ka iko. Masha Allah saka ne. Wannan mu aka yi wa. Mu aka yi wa da muna godiya mai da gaske a yau ne ake kaddamar da kungiya ta Nasiriya wanda take raji ko take kokarin tabbatar da Malam Nasiru Rufai a matsayin ɗan takara na jam'iyyar APC kuma a matsayin san Allah ya kira zaɓen shugaban ƙasa a 2023 da izinin Allah. Muna godiya mai da gaske mai girma na shafi wanda ita yanzu kai sun zamu tafi jihar Kano inda da kashin jagorancin jihar Kano. National PRO ina sakatare national Siwa. To a ci gaba ne da ƙaddamarwa a ina sakatare na shi ma Kano za ba shi gaskiya ne a kuma ayyana waɗanci ga waɗan Kano akwai sakatare Northern sakatare shi ne Masa'ud Naruwa ne? To alhamdulillahi sakatare bai karkashina yana karkashina amma saboda in karo maka mutumin Katsina mutumin Kano mutumin Bauchi ga shi karanta da ananka amininka dan uwanka karanta da shi zaman sakatare na North Zone Allah ba ku zama lafiya. Alhaji Masa'udu na ruwa ina tabbatar maka da cewa ga amana da na ɗauko na danka a hannunka a matsayin Northwest Secretary na wannan yankin na jihohi guda 7 ka riƙe amana tsakaninka da Allah kar ka riƙe mutanen ka komai in an bada ka bada in baka bada ba Allah zai tune ka a ba na rantsar da kai da yau assalamu alaikum ina godiya da na ji wannan kalma saboda al'umma hankalin su ya kwanta in an baka ka bada in baka bada ba ka ci amana al'umma wannan gaskiya ne kai tsaye al'umma ta Kano ya zato akwai ne dubuti national fiyaro wanda ɗan jihar Jigawa ne shi ma kuma yau za a kaddamar da shi a jihar Kano a matsayinsa na national deputy girman kujerar national
kuma a jihar Kano kuma za a kaddamar da shi a rantsar da shi yau ina jin daɗi Kano ta cika. Abdullahi Mahdi Abdullahi Mudi yau shi za a kaddamar da shi a matsayin Deputy National Piano wanda ɗan Kano ne duk ɗan Jigawa ɗan Kano ne wanda kujerar ta mace kuma na alfahari da ita saboda yana kishin Jigawa kuma yana kishin al'umma ta wanda zai wakilci jihar Kano zai wakilci Jigawa a matakin ƙasa idan an tattauna duk abin da ya kamata na jihar Kano kuma Jigawa zai tabbatar da ya ɗoro su a goshe su sai ya samu wani mutanen bayan gari kuma ji ake da an dan buɗa yarwa ai magana buɗa bayan Allah Allah dan buɗa jama'a assalamu alaikum. Abdullahi ga amana nan amana ce maka dimen amma ba mu san dalilin dimen ba lokaci da ka faɗa mana amma a yau ga shi za mu rantsar da kai a jihar Kano ya Allah ya baka ikon rike wannan amana amma ka sani tafiya ko ina fa zamai da kai zamai kana gani yanzu muna jihohi guda uku akwai Maiduguri akwai Yobe akwai Gombe kuma sun ce lalle sun tura ma a cikin cewa lalle Malam Nasiru ya Rufai ya turo ne tafi kuma yau in Allah da kuma in ka ga Allah da na yi zan kwana da yadda Allah kuma ina da wani taro Allah da dan haka amana nan na baka kai kuma ka ji tsoron wanda hadisi ka tuwa da to ga shi nan yanzu yau ya zama mataimakin PRO na biyu Allah ya baka ikon rikewa ya baka ikon yin mutane adalci zan dawo da mai masaukin baki ina rantsar da shi gaskiya ni da huta sauran an ba da magana a kuma lida za a rantsar da ita amma yau da zan haɗa hannu da mataurin ɗan Kano ce sai dai shi ɗan Kano ba shi rantsar da kuma lida da haka ne na yafi ina rantsar da kai ka rantsar da kuma lida da ita. Kwanar da gaske mun gode kwanar da gaske mai girma na shirin ciyaman inda yanzu na ji na ce kana taro a yau sai dai ba fata a gani wata addu'a kuma Allah ya ka lafiya amma dai na shirin dubuci yaro kana magana tafiya na a yanzu saboda ya san gama da amarya ba sai shi gaban sa ya faɗi dole sai an ɗaga masa ƙafa yau saboda ɗan jin ɗan musu da girma na shirin ciyaman yanzu mun zo kan jagora wannan taron insha Allah wanda yanzu Kano ka tukar namu ɗauka ba da kuma saboda ƙaddamar da shugabancin jihar Kano a yau ranar Lahadi a wannan lokacin wajen ƙarfe 4 ko kuma rantsar da wannan programme insha Allah wanda da ƙarshen jagorancin sa izinin Allah za a samar da nasara ta tafiyar Malam Nasiru ya Rufai a jihar Kano. Da gina da shi ta ma misali. Jama'a ga insha Allah na zamu rantsar da shi ina cewa ina na Yobe ina na Kaduna ya kamata ku hula ku zo ku rufa mai baya don shi ma gobe zai zo shi ma da rufa mai shi don haka ina na Zamfara ina na Kaduna ko da shi zaman ɗan Kaduna na su koma baya amma dai ina yau akwai na Sokoto sannan kuma akwai na Zamfara ban gan shi ba sannan kuma akwai na Jigawa ban gan shi ba cewa na Jigawa ga can a gefen ka dole ya kamata ya zo ina na Jigawa shigo nan za ka yi nan za ka yi nan za ka yi su zo su kawo mata da Jigawa in kana jin tsoron kana wato ka bari sai a rabta da su sanar da sai ka zo duka ku kama gaban Allah fatan alheri ku kama shi Allah ba shi ikon rike amana ya Allah wajen nuna mun gabatar da shi kuma Allah nuna mana kafin sati biyu ko sati uku ina dawo mai duguri kuma ku gaice ni kuma in zo ratar da ku kuma ina fatar ya Allah wanda tafiya na ka mata albarka idan ni ne jagoran ta hamma da Nasiru ya Rufai ya kai shugaban kasa Allah ta nuna mana idan ba da rayuwa ta bane Allah zai dauki rayuwa ta ina fatan Allah ya ba ku iko rika amana Allah kuma ya ba mu da rayuwar nan ba ta mu bace mai taro ne ya ba mu ko da yau shi da mai na dokar ta dan haka ina muku fata alheri kawai insha Allah yau ka zama ciyaman nan Najeriya na jihar Kano yau kai in Allah da
rantsar da ciyaman na daga kowane rantsar da ciyaman wallahi na muku alƙawari zan ɗauke ku kai ku mal na tare yarfa wallahi na muku alƙawari da na gama rantsar da ku zan kai ku gaban mal na tare yarfa da rumar lida ɗan ku kowane ciyaman zai yi da mutum ɗan ku da rumar lida da sakatare ɗin shi zan kai ku gaban mal na tare yarfa na muku na alƙawari ku rubuta ko ajiye insha Allah. Ki buɗe in za a baki naki sai ku saki a tsakiya. Dan gyara ce. Kuma ita ta ba ta gane. Sai ta je kai hoto da kai hoto. Haka.